Soyayyar birnin garin Abuja. A cikin garin Abuja, akwai wani matashin saurayi wanda ake kira da Faruku. Faruku ya kasance ɗan gidan wani attajirin ɗan kasuwa ne, sannan mahaifiyarsa ta kasance tana koyarwa a wata jami'a, sannan shi ma Faruku ɗalibi ne a cikin wata jami'a. Faruku yana da mota, yana da babur, sannan kuma yana da kayan da duk wani abu da zai sa rayuwarsa ta yi sauƙi. A ɗaya ɓangaren kuwa, akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Husna. Husna ta kasance 'yar asali, amma dai 'yar talakawa ce, saboda mahaifinta direba ne, haka zalika mahaifiyarta tana da wani ƙaramin kanti. Ita kuma Husna ta kasance tana da burin ita ma ta yi karatu, saboda haka tana wani ɗan ƙananan kasuwanci, kamar sai da turare da atamfofi, saboda ta taimaka wa kanta. A sanda Faruku ya fara ganin Husna, sun haɗu ne a gurin shagalin bikin wata ƙawarsu wacce ake kira da Zainab. Tun daga lokacin da Faruku ya ga Husna ya kasance yana matuƙar santa, domin a lokacin ya ji santa ya shiga zuciyarsa. Ita ma tana son sa, amma ba ta son ta tafi zuwa gare shi, saboda ba ta jin daɗin soyayya da 'ya'yan masu kuɗi. Amma dai duk da haka Faruku bai haƙura ba. Haka ya ringa tura mata saƙonni ta WhatsApp, sannan ya ringa kiranta ta waya. A duk lokacin da suka haɗu zai ringa yi mata murmushi. Kawai Husna ta ba shi dama domin su ci gaba da soyayya. Ana cikin haka, kullum duk sati yakan kai ta domin su sha askirim, wata ran kuma ya kai ta restaurant domin su ci abinci. Soyayya su ta yi tsamari saboda ta yi kyau sosai. Ana cikin haka, ashe a ta ɗaya ɓangaren, mahaifiyar Faruku kwata-kwata ba ta son ɗanta Faruku ya auri 'yar talakawa. Wata rana mahaifiyar Faruku ta kira shi ta zaunar da shi a falo, tana tambayar shi cewa, Faruku, na ji an ce kana biye wata yarinya a makaranta, wace ce ita? Faruku ya yi murmushi ya ce, wallahi mama, budurwata ce, sunanta Husna, kuma yarinyar kirki ce, kuma sannan tana da asali. Mahaifiyar Faruk ta girgiza, ta ce, Faruk, kai ɗana ne, kuma kai ne ɗanmu ɗan fari, saboda haka ba za mu bari ka auri 'yar talakawa ba. Faruk bai ji daɗi ba, amma duk da haka bai ce komai ba, saboda ya san cewa dole a soyayyarsa zai fuskanci ƙalubale, musamman soyayyarsa ta fari. Duk da haka bai daina kula Husna ba, ya ci gaba da kula ta, har ta gane cewa mahaifiyarsa san ba ta son ta. Daga nan ta ja baya da Faruk. Husna ta ce da Faruk, Faruk, ba na son na zama dalilin da zai sa ka rabu da iyayenka ko kuma ka saba musu. Wata rana mahaifiyar Faruk ta tura abokinsa Aliyu akan ya rarrashi Faruk saboda ya daina soyayya da Maryam. Aliyu ya je ya samu Faruk, ya ce da shi, kaga mahaifiyarka kwata-kwata ba ta son ka ringa soyayya da wannan yarinyar, amma me tunaninka? Faruk ya ce da Aliyu, baka santa bane, amma mutuniyar kirki ce, kuma ina santa. Shi so da kake ganin sa ba ruwansa da ɗan mai kuɗi ko ɗan talaka. Aliyu ya fuskanci Faruk, ya ce da shi, ni dai abin da zan iya ce ma shine ka ci gaba da kula ta kawai, in Allah ya matarka ce za ta zama matarka. Faruk ya ce, na gode Aliyu. Suka rabu. Mahaifiyar Faruku ta ga alamun cewa ɗanta ya ƙi ji, sai ta same ta ce mai, Faruk, idan har kana so ka auri Husna, to dole sai ta daina wasu abubuwa da take yi, musamman makaranta, kuma sannan sai ta daina kasuwancinta. Faruk ya ji ba daɗi, amma ya je ya samu Husna ya gaya mata. Sam Husna ta ji ba daɗi, saboda karatu shine muradinta, kuma shine burinta. Husna ta yi mamaki, ta ce da Faruku, to me yasa zan bar duk burina saboda a yarda da ni? Faruku ya ji ba daɗi, saboda ya san cewa idan har budurwarsa ta bar duk wannan burin nata, to sam ba zai ji daɗi ba, kuma ita ma ba za ta ji daɗi ba. Ya samu mahaifiyarsa ya ce mata, mama, idan har kina so na, kuma kina son ki ganni kullum cikin faran-faran, to don Allah ki banni na auri wacce nake so, don Allah, don Annabi, ba don ni ba. Bayan wani lokaci, mahaifiyar Faruku ta fuskanci soyayyar ɗanta sam ba ta wasa ba ce, saboda haka ta same shi ta ce mai, Faruku, idan har tana son ka da gaske, to tabbas na yarda da ita, kuma sannan zan bar ku yi aure. Ya yi murna, kuma sannan ya ji daɗi sosai, saboda haka ya je ya faɗa mata. Daga nan suka yi murna, kuma suka ci gaba da soyayyarsu tsakanin Faruku da kuma Husna, har aka samu lokaci aka zo aka ɗaura musu aure, aka yi shagali, aka yi biki iya biki, sannan aka gayyato manyan mawaƙan da kuka sani na arewa,
ba wanda bai zo ba, saboda biki ne na gani na faɗa. Ƙarshen labarin Husna da Faruku. Wannan labari ne wanda yake faruwa musamman a yankunan mu na arewa, wacce wata mata mai matukar kyau, wacce take da mugun kyau, wacce ake kiran da suna amarya, saboda tsananin kyanta har wasu daga cikin mutane suke cewa ba mutum bace, aljana ce. Farkon labari, akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Fatima, wacce take zaune a cikin wani gari wanda ake cewa garin duhu. Saboda tsananin duhun garin, mutane sukan jin tsoron wasu abubuwa, musamman kukan tsuntsaye irin wanda ba saba ganin su a cikin al'umma ba. Fatima ta kasance 'yar gidan wani attajirin mai kuɗi, wanda mahaifinta ya shahara a fannin tsoron aljanu. Duk da haka ne ya sa ma baya barin 'ya'yansa su fito da daddare, saboda yana tunanin tabbas za su haɗu da aljanu. Fatima ta kasance kyakkyawa ce, sannan kuma ga ta doguwa, tana da wasu idanu bula-bula, musamman idan ta kalle ka da idanun nan nata sai ka ji tamkar an tsine ma, saboda tsananin hasken da yake cikin wannan idanu nata. Saboda mugun kyanta, samari da dama sun zo neman aurenta, amma duk wanda ya zo neman auren Fatima daga nan sai ya faru da wasu abubuwa. Wani ya fara rashin lafiya, wani ya ɓace kwata-kwata ma ba za a sake jin ɗuriyarsa ba, wani kuma zai koma gida a jinyace kullum cikin rashin lafiya. Tun daga nan mutane suka fara tunanin cewa tabbas Fatima ba mutum bace, sai dai an samu wani jarumi kuma sadauki wanda ake kira da Dan Juma. Dan Juma ya yanke shawarar zai auri Fatima duk da jita-jitan da yake ji a kai. Saboda haka ya je nemi izini wajen mahaifinta. Mahaifinta ya bashi auren Fatima, amma sai dai iyayen Dan Juma sam ba sa so, da mahaifiyarsa da kuma 'yan uwansa suna ta cewa zai auri aljana. An yi auren Fatima da Dan Juma cikin kwanciyar hankali, sannan an yi biki iya biki. Sai dai lokacin da Dan Juma zai tafi da amaryarsa da daddare, suna cikin tafiya ya ji tsoron da bai taba ji ba, saboda wani al'amari da ya faru da su a yayin tafiyarsu. Gaba ɗaya gari ya canja, aka yi wata iska mai mugun ƙarfi, sannan gaba ɗaya kwangaye da suke cikin wannan jeji da kuma fitilu kowanne ya faɗi, fitilu suka ɗauke, bishiyoyi suka kwanta. Can an kusa zuwa gidan Dan Juma sai suka ji wata murya mai ƙarfi. Dan Juma sai ya ji ana cewa, ka ɗauki ɗan uwanku kuma ba za ku dawo da shi ba. Ya ji tsoro sosai, amma ya ci gaba da tafiya. Can sai amarya ta cake ta tsaya a guri ɗaya. Dan Juma ya ji ta mai wata murya mai ƙarfi inda take ce mai, ka aure ni amma baka san ko ni wace ce ba. Nan take ta ɗaga Dan Juma sama da hannu ɗaya, kamar yadda mutum zai ɗaga jariri, sannan ta hau can saman bishiya da shi. Daga nan ta ɓace ta bi iska. Dan Juma ya faɗo. Tun daga nan ba a sake jin labarin Fatima ba. Bayan kwana biyu, Dan Juma ya dawo cikin hayyacinsa, amma dai ya daina magana har abada. Mutane wasu sun ce Fatima aljana ce, wasu kuma sun ce Fatima fatalwa ce ta dawo duniya domin ta gwada jarumtar mutane. Wannan shine ƙarshen labarin Dan Juma da kuma Fatima.